za a gabatar ma mamacin shi ko dan uwan shi aikin hajji ko umra a bisa siffa da yanda ya dace, bisa tsari yanda ya kamata a yi masa. Sabila da Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata, ya ji wani mutum a gurin aikin hajji ya dauki niyya yana cewa labbaik Allahumma hajjan an shuburma. Shi Annabi ya ce masa mashuburma, wane ne shuburma? Shi ya ce aqul li aw qaribun li, yanda Anas ya rawaito hadisi ya ce dan uwana ne ko makusanci na ne. Shi Annabi ya tambaye shi hajjata an nafsika, kai makanka aikin hajji? Qala la, shi ya ce ban yi ba. Shi Annabi ya ce masa hujja an nafsika thumma an shuburumaka, ka fara yin hajjin kanka sannan ka zo kai ma dan uwanka shuburuma. Ashe kenan ba abin da mutum zai iya yi da yake gani bai samu iyayen shi ba, bai riski iyayen shi ba lokacin da yake da hali. To Allah ya baka dukiya, ya baka wadata, ko da yaushe kana cewa da iyayena na raye da na yi musu kaza, da na yi musu kaza. To a gaskiya ba abin da zaka iya yi musu a sun mutu ko sun tsufa da zaka iya dan kusantowa ga alherin su. Abin da zaka iya yi ka dan kusanto da kayi ma iyayenka shine ka biya musu aikin hajji da umra. Idan suna da lafiyan su ka biya musu su tafi, idan sun mutu ko kuma ba su da lafiya, to insha Allah in ka bi wata hanya, idan baka da miliyan 3 da zaka biya musu, muna da hanya mai sauki da zaka biya musu aikin hajji a wurin a yi musu ko kuma umra, insha Allah su samu ladan har gaban Allah. Wannan shine abin da zamu iya fatakar da yan uwa a cikin kungiyar mu. Wannan lamba na nan, insha Allah ku yi kokari ku yi mu domin karin bayani. Za a yi musu komai da komai, har ziyara a raudan Annabi za a yi da sunan su da niyyar su. Hakan nan zuwa Annabi sallama za a yi da sunan su da niyyar su, insha Allah. Wannan shine abin da muke da shi. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد